Oke guda hudu. Ina zuwa masta. To kowace rake 3,000 take. Kai, ba 3,000. Har take kasarwa wajen jiro Allah. Waka abu zan sai 3,000 wallahi ni haka da ke sai da ake sabu. Oke ba za ku sai ba sabu kamar. Wallahi da malama Aisha. Ba ga Aisha Allah. Duk ku kawo yau.